so ya bi tsari na. Hello wa za ya dauka na ne ka so bani zuciya ke ta yi wa barka ke ji zance na. Tsananta maganinta so na samu na yi bauta so na furta kin aminta kar na zamu zuciyata ambatanta sa ta huta kar na komo in kika amsa na rabauta bai shi kalbina. Zahayar tsaki ki shiga kalbina da ke nake kwana iya hasashe na ki cire raina. Hello wa za ya dauka na ne ka so bani zuciya ke ta yi wa barka ke ji